Hellcat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkanmu da yau. A yau bidiyon da za mu yi bayani akan wani abu mai muhimmanci cikin WhatsApp. Wata hanya ce mutane da yawa sun san da ita, wasu kuma ba su san da ita ba. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan akwai kalma tana nan ƙasan wannan bidiyo, za ku ga rubuta subscribe ko abone, za ku danna mana ita. Zai ba ku ƙararrawa sai ku danna mana ita domin samun bidiyon nan lokacin da muka yi su. Anna ai muna like a ɗaga mana hannun kimiyya, za ku gani shi ma ya ɗaga hannu a danna mana shi. To abin da za ka yi shi na dama ba wani application za ka biɗa ba, cikin WhatsApp ɗinka ne wannan abu shige kawai. Idan mutum bai san abu ba dai kawai dai bai san shi ba, amma insha Allah gashi za mu yi bayani dalla-dalla yadda mutum zai gane. Kamar yadda kuke ganin wannan, kamar haka bukal zai zakan maka nan ko saƙo wanda aka turo maka, ka saurare shi sai ka bada amsa, ko saƙo nawa aka turo maka zai zaka nan bisa fuskan wayanka ba tare da sai ka shiga cikin application na WhatsApp ɗinka ba. Gashi nan kuna gani kamar wannan dai da kuke gani kamar haka. Wannan gashi nan kuna ganin bokallukan da aka yi min na gasu nan guda 18. Ga sunan duk wanda ne ka so na yan saurara, wanda ban so in saurara ga wurin gusuwa nan kuna gani haka, sai mutum ya taba kawai ko ka tura shi da hannunka haka shi wuce. Gashi nan kuna gani dai kamar haka za ku bi su ɗaya bayan ɗaya ku gudda su. Idan mutum ba ka son ka ɗauka ne ka bada amsa, ga wurin farminan sai ka taɓa wuri kamar hakan ga. To bari mu shiga cikin WhatsApp ɗin ku ga yadda ake aza wannan abin. Haka mutum zai shiga da farko. Gani nan WhatsApp ɗin mai, idan ka shigo nan sai ka shiga wannan wuri gashi nan mai alamar ɗigo-ɗigo guda uku ɗin nan, sai ka dawo nan cikin parameter ɗin wayanka ka taɓa kamar haka. Gashi kuna ganin wannan fuskar WhatsApp ɗin mai, duk mai WhatsApp ya san wannan wuri. To idan ka shigo wannan wuri ka ganin ga sunan zaɓuɓɓuka nan ga sunan dai ka gani tun daga inda ka aza hoto na profile ɗinka da sunanka ga sunan sun bayyana sama. Ga wannan wuri an ka rubuta kwanta, ga wurin description nan. To nan za ka saka wurin notification ɗin nan. Notification gashi nan da kuke gani, wannan rubutun na uku shi za ku taɓa kamar haka. Idan ka taɓe shi ya baka wannan huska, kun gani gashi nan wannan duk harkoki na dai wanda za ka aza ma kanka. To wannan abin da kuke gani ga inda ake aza shi, ga wurin nan kuna kallo kamar haka. Wala in ka gama wannan gashi nan kuna gani wannan na ɗauke shi daga body of app, gashi nan na saman nan kenan, sai na kawo shi gashi nan hikiman kalle kiran alimi. Ina nufin ko da ka koma huska kiran ɗinka babu ka cikin application ɗin, idan ka aza wannan ko kalle sunan bisa huskan wayanka ka saurari shi ka ba mutum amsa, wannan shi ma wani sauƙi ne a WhatsApp. Insha Allah. To muna gani dai yanzu kamar haka na dai. Yanzu kamar haka gashi nan kuna gani na riga ni na hauda shi. Ko hauda shi zai ga kamar wannan abu da kuma gani kamar farko, amma idan ka maida shi nan saman ɗin ga kamar yadda yake nuna maka farko hakan nan, amma idan kai wannan insha Allah kamar yadda ka gani wannan bidiyo ko akan hoton bidiyo za ka gan shi hakan ga. Nan a kwata-kwata na ma haka ƙarshen bidiyon mu na yau insha Allah. Salam.